Ni ban ce a daina ba, sannan ban ce a nausa ba. Na tabbata wanda baya so bai ɗanɗana ne ba. Ni ma ban ce a daina ba. Na gode. Tun farkon yawan duniya aka ƙago so halitta ne. To kaga kenan ashe lamarin babban story ne. Tabbas hakan take in kika duba za ki ɗan gane. Ba sai na duba ba na shaida baka kauta turba ba. Mai yin so a kullum yana nazari na cikon muradinsa. Wanda duk ya soke ta zai hawa kaimi sai ta sa'insa. Balle a zage ta ba shakka na sane fansa. Lamarin so hakanan yake ba zai sauya launi ba. Suna sa mutane su rayu, wasu sukan mace sai kushewa. So na sa mutane su rayu, wasu sukan mace sai kushe. Can naga wani dattijo na soyayya sai na ce baba, ashe kuma kuna yi har yau ba ku daina ba. Ya ce da ni yara soyayyar da na yau ba za ka yi ba. Ni takanas na kan ɗaukafa domin daga akuyar su badawa. Wanda baka ya ɗanɗan so ai da wuya ya daina shi. Kaga babba na yin hawa ya ashe so ne ya sanya shi. Kafin miyo aure ni ma ba ranar da na fashi. Da mun samu saɓa na hawaye na baya tsaya. Ina jin daɗin zaman mu da ke matata. Ni ma haka dai mai gida ka yi mini gata. Har abada zaman mu nake yin fata.